a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji shi. Mun gode, mun gode. Amma dan samu wanda zan sha jininsa yanzu nan. Ayo ta yi ƙura gaba ɗaya. Sai kedi. Ke? Wai ka ji yarinyar ni take matsaki da kin san ni waye da baki man tsakin nan ba. Ta namiji ne da sai jikin sa ga. Wani abu da yake faruwa ne wani sai da kake ni da ma wani zai faru min. Me ya faru ne haka? Wani ne ya ɓata min. Ya ɓata harara a ina yake? Oke to shi ke. Ka gane tun da abun nan ya faru. Yau sai ya gane. A gaskiya ya kamata. Ko wane ne bari in je kawai. Shi ke ne. Yana ina. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku